mafaka shani ma yar manzona na ƙarshen matsayi ke ce mafaka shani ma yar manzona. Sarki Allah kai ne farko a komai baka da tamkama, sa aikin mu yayo karko a kau da idan ma a tabarma, da kai na fake ya mai iko Allah kai mana alfarma, komai in babu mahaikina rabba kau da idanuna. Salati rabbu ka daddado kuma mu da abun yabo, mai kula kyawu gun ado uban kyauta sarkin rabo, sa ali ashabu mayaka ciwo ko tabo, baya sa su ji sun gaji ya kare ɗayi mamuna. Shakti jana bin nema da kai muka gane mahaikina, shakjila na masoyina ina jin san ka kirjina, shakbar hamau bangayya da ɗaha rasulu mahaikina, ka wuce masu yi makarya su ɗebe san ka kirjina. Na ƙarshen matsayi kyace mafaka, kin sharawa yan mai kuka, ƙarshen kundi kuma sassauka, umma ki tallafi rauna a ƙarin san kya kirjina. Na ji mutum aka tarbiya kiwo sai dai dabbobi, da ɗan kirki aka tarayya da roba ke haɗa robobi, akan ƙauna ba jayayya ruhu da kalbi kawai sun bi, ko bayan raina umma akai ni da sanki makwanci na. Kullum burin zuciya ma ba na bumbaɗa, babban ciwon rayuwa ganin ki batuli nake biɗa, azima komai naku ne duk mabiya kake faɗa, ki bani da kanki mukarrima tun kafin ayyana. Azima ba don halin ba sai domin abbanki, batula kadda duba ni ki domin alinki, ramar duk bayi ce ke Allah ya ɗora ki, ba wata mai matsayi na bayan kyawuna. Komai rintsi sai mun dawo, ɗauki hatsi mun bar bawo, mai nauyi sai an kawo ana yawo aka yin kiwo, tunda batula ka sa a gaba to ka warke ciwo, yaya Amina Abbas ka kai tunda batula ka bayyana. Zai samu ana kallon mu kamar banza, mun faɗi ke ce gatan mu ba ma ƙaunar duk gata, in dai ba ke maular mu ko a kiyama ma umma ku fa kuke raba aljanna.